Soyayya da amana. Ni ne Nazifi Jamilu Makarawa. Zuciyata cike take da kauna mai masoyi ne Rukayya, babu wata shakka. Soyayya da amana su ne ginshikina. Soyayya da amana su ne ginshikina. Rukayya ce hasken raina, ki ce farin cikin zuciyata. A kowane lokaci na tare da ke, da soyayya da amana na har abada. Ba zan yaudare ki ba ko da yaushe, alkawari na gare ki ba zai gushe ba. Aminci, gaskiya da rikon amana na su ne ginshikin soyayyar mu ta gaskiya. Su ne ginshikin soyayyar mu ta gaskiya.